వర్షమంతా కప్పులోన కురిసినట్టు కప్పులోన వేడి వేడి దిబ్బరొట్టి దొరికినట్టు తుళ్ళి తుళ్ళి ఆడిందే అందం అరే కళ్ళు మంటు పగిలిందే అద్దం నా నైట్ మొత్తము లైట్ వేసినట్టు బ్రైట్ గా ఎర్రు వాటు వారి దేవుడు ఇదేవి గోలలో వారి దేవుడు ఇదేవి గోలలో గుంటిలోని వేడి కొలవడానికి కిలోమీటర్ అంత థర్మోమీటరే అవసరం గదిలోని మాట రాయడానికి వైట్ హౌస్ వద్ద వైట్ పేపరే అవసరం మనసులోని ప్రేమని దాచిపెట్టడానికి మనసులోని ప్రేమని దాచిపెట్టడానికి లోకమంతా లోకలే అవసరం నా బ్యాలెన్స్ రేటునే డాలర్ రేటులా పెంచినప్పుడు ఒట్టుడు వారి దేవుడు ఇదేమి గొడవలు వారి దేవుడు ఇదేమి గొడవలు I'm an independent nigga with a style that you love, so check it. I'm an independent nigga with a style that you love, so check it. నా బర్త్ డేట్ నేను వరచిన ఫస్ట్ నిన్ను కలుసుకున్న డేట్ మరవలే మరవలే నా సొంత పేరు నేను మర్చిన నీ సెల్ ఫోన్ నంబరే మరవనే మరవనే నాలోని భావమే నన్ను వదిలిపెట్టినా నాలోని భావమే నన్ను వదిలిపెట్టినా పట్టుకున్న చెయ్యి వదిలిపెట్టలే లైఫ్ లాపుటపటి పాస్వర్డ్లా మారినవులో what to do వారి దేవుడు ఇదేమి గొడవలు వారి దేవుడు ఇదేమి గొడవలు wasu kudaden ku ne kuka bani kwarai yalla bai na baka idan kana so maka gani gashi na'ura ta dauka wannan har yanzu yana raye wannan ka ba kudi wannan dan aiki ne yalla bai kana ganin cewa ne ka ba kudaden ka yalla bai ta hannun wannan yaron naka da bada kudaden wani yaron wannan sauran yaron da ke karkashin ka kada ka sake magana amsa min tambaya ta waye wannan yaron yalla bai surukin dimple ne shi yaron dimple అడుగుల బుల్లెట్టు విడు ధైర్యం విసిరిన రాకెట్టు kai haka kai tsaye kuka je wajen bai kuma yalla bai bai kamata ka dinga ba su kwarin gwiwa haka ba ya kamata a dinga martaba mataki wannan yaron waye shi masoyina ne masoyinka kuma yalla bai ka tambaya masoyina kuma bai kamata yana da su bane ko bai kamata masoyina su taki ma baya bane ya sunansa sirki yalla bai me yalla bai sirki sinu sirki sinu wani suna ne haka ya ba za a ci haka ba yalla bai inda za a ce uwa na Jessica da lan wasa Tiamto sirki sinu ne ba za a faɗa ba a ina ne suke da zama ta yanzu a yi taurari sassan da masoyan suke da zama a sai ka nan wajen wawa kawai ka san waye shi mashucin banza ya samu wani mai kamata ya mai da kai shashasha suna ta samun kuɗi kai ku je ku karaɗe duka gari
ku kawo min dukansu har da wannan mai kama da gidan. To mai gida kuma je. Nawa ne aka baka ye? Cin kwamfuri aka rataya ma kaban 100 yalla bai. Yalla bai. To amma me adadin da suka karba yalla bai? Kenan ni ne zan baka ba shi? Mana ba ta ce kawai. Ah, Rohit. Shigo maraba. Me ya faru haka na garan ka bace? Ba komai. Wancan shashashan ne kawai ya bata min rai. To ka sheke shi mana kawai. Shekewa kuma. Manta da banza kawai, maraba. Anjali! Ga mijinki na gobe Rohit. Barka dai Anjali, duk da cewar ki baki taba gani na ba, ni so da yawa ina ganin ki a cikin dauka. Kowace daga cikin daukar ki, baban ki yana tura babana. Baba, minti daya. Me faru yarinya? Na kasa fahimta, wannan shine Rohit? Kwarai, shine Rohit. Amma waye na gan ku tare da shi a wajen siyayya? Kamar ya? Ce min yayi shine Rohit. Ina matukar san shi baba. Kina gani na da mutum sai zama Rohit? Daga nan sai ki fara san shi? Kai hakuri baba. To wannan mutum shine. Ba ce kare ba, ni kai na yi amfani da suna na ya cuce ni. Mazaban lambar wayarsa. Na ce, ki bani ko? Ba ni da lambar shi baba. Kowa nan ma ya nuna rashin gaskiya. Shi yasa yake ba kowa lambar wayarsa ko adireshinsa. Zai shigo hannuna ne. Anjali ki sai ki saurare ni. Ni tunda nake ba na taba yadda da maza amma kai a karo na farko na yadda da kai. Na dauka ba haka kake ba. Me yasa kai mun ƙarya? Dan Allah ki nutsi ki saurare ni. Me yasa ka faɗa ban da ƙarya? Baba na ya tambayi lambar wayar ka amma kin bashi ne. Ka san me yasa? Saboda akwai abubuwan da ba zan manta da su ba a rayuwata. Saboda kai ba dan haka ba da ya jima da kashe ka. Ku da cewar na yi ƙarya dan na samu kusanci da ke, amma soyayya ta gaskiya ce. Dan Allah ya isa. Ka gudu ka yi wani wajen ko ba komai za ka tsira da ranka. Kada ka ƙara ƙoƙarin haɗuwa da ni ko kai min magana. Anjali. Kai, ta ma ki tsayawa ta saurari maganar da zan faɗa. Har a kuma tuna ta mare ni. Na ji kamar na mutu. Du matan birnin na haka suke sinu. In dai ka gaya musu gaskiya ba ita suke so ba. In kuma ka musu ƙarya su kira ka bai ne. Aikin banza. Kai, wai me ke faruwa ne? Anjali. Ya naga wannan kwalba kwance. Yalla bai, sinu yana cikin kuna ne na soyayya. Shi yasa ka ganshi a cikin wannan yanayin. Soyayya? Da wace yarinya? Yar gidan bai ce. Allah sarki yarinya bata gane yadda abin yake ba. Ta mare shi ta kira shi mai wadari ta tafiyar ta. Ta mare shi, ta tafi kuma? To waye shi bai din? Bai din shi dai sarki da kai. Bai dai wani babban kusa ne a wannan birnin. Babban kusa? To sai ka iya. Gaba babur, dakata! Dakata! Yalla bai ni bako ne a nan garin. Akwai wani ne bai da nake so na hada da shi. Maza shiga mu ma wajen sa zamu. Barka da yalla bai. Sunana na Rasimha. Na zo ne mai magana. Ina jin ka. Kai ne? Dama kai ne bai? Barka. Ni ya kamata na girgiza bisa ganin ka a raye ba kai ba. Kenan yar ka ce Sinu dina ce kauna? Waye kuma wani Sinu? Ka cutar da rayuwata da yawa. Ka raba ni da annurin rayuwa. Na yi tunanin da ma na mutu wannan ce kaddara ta. Amma sai gashi wani karamin yaro ya bani kwarin gwiwa ci gaba da rayuwa. Shi ne Sinu. Yaran kirki ne. Zai kula da yarka sosai. Kana ji, ni ban gaya masa komai ba. Idan kana so,
ba za ka sake ganina ba, zan tafi in yi nesa da kai. Amma na roƙe ka ba shi auren yarka. Zinare ne wannan yaron. Ashe hatta kyakkyawar zuciyarka ma bata mutu ba. A nan ba maganar aure za mu yi ba, maganar mutuwa za mu yi. Kai, ku kawo sanan. Kai, yani! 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 Wanda da sifa, ashe kana raye ashe, baka mutu ba kana nan. Wadai, amma duk da wannan haka, Ya na gan ku duka daura anan, dan uwa, ina so na gaya maka wata magana. Yar ka ba mutu ba, tana raye. me kace? Ya tana raye? Dan uwa, a hannunka yarsa ta girma, an jalibe bin ma a hannunsa ta girma. Kai, wannan magana haka take? Da gaskiya ta tana raye? Ina Angelina take? Angelina tana ina? Tana nan. Mai amfanin sanin wasu suna raye kada za ka zama shekake. In dai da wannan yaron to zuciyata ba ta wani ɗarɗar. Ka gan shi nan siriki na kenan, siriki na. Jirgin mu ya samu izinin tashi. Muna tashin jirgin sama. Kana ina ne? Ina zuwa. Yaro! Kai! Yaro na! Yaro! Yaro na! Yaro! Kai, ku daure su tare da waɗannan duka, sannan ku ƙona su da rasu.